babu shakka hadin kai game da dukkan abin da za a yi na alheri duka in ba hadin kai bi shi yasa hadin kai a cikin musulunci babban muhimmi ne ubangiji Allah jalla wa ala yace da mu fata'awanu 'alal birri wattaqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan hadin kai ne cikin aikin kirki nan gina kanku da kanku kar ku yi taimakon juna cikin barna wannan na gura kuma duk abin da za a yi na alheri duka haɗa kai a yi shi cikin musulunci shi ne farko abin da yake nufi da haɗin kai a cikin musulunci duka in hankalinmu ya komo kan fahimtar musulunci shi ne bai wuce haɗin kaimu da shari'anmu da ibadanmu kan kitabu sunna indai mun yi mun fahimci ga nan da ba wani ba wani bambanci kamar yanzu kuma gane yanzu kuma ba kamar da ya wuce kamar ce tsakanin sunna da tijaniya akwai dan gaddama ba yau babu shi jisa in aka fahimci qur'ani sosai basic na qur'ani ba gaddama sam domin cikin azumi ba mu da magana cikin sallah ba mu da magana cikin zakka ba mu da magana cikin hajji ba mu da magana ba ba bambanci a ciki inma dukkan abin da zai je komo kan batun aqida ne shi kuma aqidan kuma ana iya haɗa kai kan cancer wanda yake ga sunna ga shia ga wani ga ahmadiyya ya kasance kamar suna da umbrella da suke aiki tare wannan ba wani shakka a ciki to amma abin da ke akwai shi ne menene haɗin kan zai kawo ya yi ba kurun haka kurun ba wani project ba wani kokari ba wani abin da za a yi kurun a zo haɗa kai mai za a yi isa muna bukatar kamin a haɗa kai ya akwai abin da zai sa haɗa kai kamar yanzu haka organization Ahlussunna su yi kaza na kirki a shi'a su yi kaza na alheri tijaniya suna yin kaza na kaza to daga wurin shi su zama samun haɗuwa amma ya kasance kamar suna zaune ne kurun ba wani project ba wani tunani kamar yadda muke zaune ga babu wani abu sunan shi ma haɗin kai masa domin ba abin da zai za a ce domin kuma muna haɗuwa wurin aure muna haɗuwa wurin rasuwa muna haɗuwa wurin suna muna haɗuwa ba wani rarrabuwa ce amma abin da ake muke nufi shi ne in dai haɗin kai ne kowanne organization kamar yanzu ga Christians kowanne yana project su yi schools su yi komai hospitals clinics shi suka zo kagamo christian cancer kowa na kan kuma suna tafiya ga ahmadiyya suna da university yanzu suna gina university amma ga musulmi over 300 years ba su da kurkin kaza ba su shi shi yasa ba haɗin kan magani ba eh me eh musu suna kowane musulmi ya kake ka kira shi yanzu a ce maka kuma ya kamata yara su yi suku ya kamata yara su samu karatu annabi ya ce a yi karatu a je china ka tambaye su sun dukan su tun daga kan parliamentary musulmi zuwa kan sarakan musulmi assemblies musulmi ka zo kan limaman musulmi ka zo kan attajirin musulmi me suka shirya ma musulmi da yake suna cewa yara sun bata mutum bai bata ba haka ne kamar mutum ya bata duka kai ne ka bata shi shi yasa tun da ke su shirya ma ƴaƴan musulmi wani abu ba su suka taimaki yara su lalace shi yasa in ka tambaye musulmi me suka shirya ma ƴaƴansu mu ɗauki shi simple ma kwata mu ce kamar 100 years da ya wuce me suka shirya ga shi yanzu Ghana ya samu 56 before Ghana mu ce kamar 44 ko kamin mu samu independent mu ce 44 yanzu mun samu independent yau yanzu ga muna da mu ce 100 years menene musulmin Ghana suka shirya ma ƴaƴansu da yake zai samu future kada kuma ba ko shi ne to me kan me za su haɗa kai magana ke wala tanaza'u shi ne gaddama to gaddama kuma Allah ya gwada inda za a yi shi dole ba ba inda za a zauna ba ba yi gaddama ba shi ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul yani gaddama ai amma in aka yi domin in ba kuma shi aka yi hukuncin Allah da abin da annabi ya bari ba to an ci gaba da hakanan har da zo ya sa ran ku
babu ko a ci go na ba sai sa tun dake an yi to sai Allah kuma goda maka inda zaka koma da shi sai ka koma domin saboda domin atiullah wa atiur rasul wa ulul amr minkum fa in tanaza'tu ka gani sai ba ta ku ulul amr kuma domin ayu kai ga dama da ulul amr ehe sai sa qulu ila allah wa rasul to inde kaman da mu ko mu kan kitabu sunna kaman da yake ba da farko nan da ba ga dama dan farko tukunna kaman organization da kuke yi ne in Allah ya taimaka kuka kai wani wuri ku za ku yi tukunna form dan mu sunna ba mu mutu kaman yan tijaniya ku zo mana dialogue ko ko yan shiya ku zo mu yi dialogue amma in ku wani kuma organization haka organization ne ne shiga ciki har ya samu daya ai wani lokaci akan kira gidan radio akan kira gidan radio ayi da lokaci haka ne amma ba da point ribani ana definitely ne ko mun ga bari na shi ko bari na shi to amma kuma organization su kai gagan sauran addiniya ka suke organization ne zai kawo sa kira maluma ya azu kowani yayi radio an go ba kowa da tambayoyi kamar da kuka yin ga shi shi mun ga zai fadi ko kuma zai fadi to wannan organization ne shi ne ba mu da shi farko dai ina zo ga san kamun mu wurin shanin census da kai Ahmadiyya ba su kike ba su kuma sakan sun fi da kansu sun fi da kansu shi yasa a cikin tambayoyin akwai Ahmadiyya akwai Muslims sannan akwai Ahmadiyya to amma duk da haka nan musulmi ne da muke in general ko gane ba to amma batun cewa kuma muhimmi muke ciki yani in dai ba mu force muka samu mafi yawan musulmi suna karanta English ba kaga yanzu haka shi yasa muka force zuwa cikin turancin ga shekaru da muka yi cikin zango muna Hausa ba mu sai ba mu explain ma almajirai dake da turanci sai ya kuma da mu baya kwarai da gaske shi yasa mu samu awareness sosai sai mu koma da skusunne mu samu skusunne cikin zangonnan mu kamar da muke magana gara kan jin da turanci da mu wanda ke ko ina ka tafi ana ji to amma in ka duba abin da kuke yin gan ba ku kutar da mashi ba yani cikin zango ku za ku fice shi shi wanda ke jin Hausa shi yasa ya sama kowane abu muke duka ina da limit bai bude ba shi yasa kokarin da za ku yi zan yi kokarin inda ke fadin ga ya za mu yi mu samu hankalin al'umma zama daya shi mun samu ilimi kwaran ilimi bai need bayan ni nayi karatu wurin shi'a ne wurin sufiya ne wurin wani ne sai kuma da kana ne kan shi cikin qur'ani bincika in kasance ina da free ba ba ta bin da da ba to in ba shi ba yayi wuya mun nufi fadin nan wani lokaci wannan lokacin banga limamin gana mu ne yanzu shine limamin takurade Hassan Ali Asar yana cikin wayanda suka muka tashi da wannan harkar cewa kaman a samu hadin kai tijaniya da sunna dukkan mu hadu shi yasa sai muka je round muka je duka muka hadu da su muka yi maganganu kwarai da gaske wannan lokacin amma asli tashin hankalin da yazo cikin batun Ahlussunna da tijaniya shi aqidan nan ne aqidan cewa kaman shehu wani abu ne ko ko a'a wasu sun yarda da shehu wasu ba su yarda da shehu ba duka magana duka ke to kashe muka ce kaman aje wannan gefe yazo daga baya shehu wannan yana cika aqida yazo ya zamu yi hada kai mu tada addini annabi so mun ya kan gurgudu mun kai wani wuri shi kuma ya taimaka fada fadin nan ma ya ko ya yi sauki kwarai da gaske to amma mu samu kwanci hankali sosai shi lokacin da MPP suka zo bawa shi Aliyu mamma ya doke ni da Chief Imam zuwa Hajji sau biyu cikin lokacin MPP nan ya kawo tashi ya zo kasa kwarai da gaske shi wancan da yi ya rage amma mu samu abin da muke ciki har yanzu ganga shi ne zuwa lokacin
Spanish. And they say, oh, Hudai. Hudai was not Jacob, you go with Murum, we are. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون وأعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم الله يجكركم حاجة الله كركم حاجة النبي محمد صلى الله عليه وسلم كركم حاجة أمانه نكذب أن شاء الله شيء وقاعد يكمل يا أيامكم فتنة mana in ba ku kula da su ba wahala ya same ku yau gashi abin da same muke dukiyan mu da yayan mu da ban kula da su ba ga irin wahalan da ake ci kage wa an kashe mangwa musulmi ya kashe dan wansa mangwa an kadi kaza na tashi hankali musulmi ko don lokaci to wannan shine asali kisa Allah ya hada kanmu kan mu gyara wadanga mun gaba